Assalamu alaikum ‘yan ƙasa Nijar, barka fatan alheri. Baba Sani barka da rana ta da Allah nuna mana fatan alheri. Wallahi baba ina da magana, kuma baba abin da sa na hito zan magana, wallahi idan na gani hiraku ɗaya zuwa uku sai kun ce Allah ya ce annabi ya ce. To babu kuna ji, wallahi Allah ya ce annabi ya ce cikin Nijar ba ko da bane ake yin aiki da shi, ba ta cikin aikin gara wani soji. Baba muna ƙasar musulmai, muna iya musulmai, mu da ya kamata a tattaro malaman ƙasar Nijar, malaman Allah da annabi, ba malaman azalumai ba wanda za a taya wajen ka a ce tura mu wani wancan, tura mu wani wancan. A'a, malaman mu fi sibillahi, malaman Allah da annabi a tattaro mana su zo su sa mana son musulunci cikin zuciyoyinmu, su ƙara ɗora musu hanyar addinin musulunci, su rubuta mana aya Allah mu sha a jikinmu, Allah ya kare mu kuma Allah ya ƙara ba mu nasarar shi. Amma ba haka ake yi ba baba, sai dai aje Maradi ko Tawa ko kare da dama na cikin Nijar a tai da ƙato mota ta soji mai ɗauka mutum fiye da 200 baba, aje a kaso karuwai za a kaso mana da kayan orkes a zuwa na kaɗa mana, a ce soji an ba mu hanya mu ta yi. Wannan shi ne rayuwarmu, shi ne rayuwar soji, rayuwar Napoleon, tunda shi ne wanda ya fara ƙirƙiro regilma, sanin doka cikin ƙasashe zan cewa su ma tun duniya, farkon duniya zuwa yanzu ba su nan ga aiki da shi, amma ga munan Nijar har yanzu da shi ne muke aiki. Kuma baba ku diwa gwani muna matsayin 'yan Nijar ƙasar musulmai, amma soji sai farmasiyon wata 9 shekara, babu rana guda ta Allah ko awa guda ko sekund guda a ce mana Allah ya ce annabi ya ce. Baba ku diwa gwani, baba a diwa wannan lamarin nan wallahi baba. Kuma baba ana nan ana kashe mu sojan ku zuciya wallahi baba, in ma ba ku sani ba wallahi baba ku sani. Kuma ni baba Allah ya sani, Allah shine ya san yadda na ɗauki addini na da muhimmanci. An san akwai kurci a kora yarinta wani lokacin, amma Allah ya kai mutum wani matsayin ko wani lokacin daban ne, wani lokaci da wani lokaci da wani lokaci daban ne da wani lokaci. Baba dokan nan ta turawa da ke cikin ƙasarmu ta kowace hanya, komi nasu ko an sin da force na soji ku diba ku gani baba, zaki ne aka sa, amma zaki yana kwance. Baba ku diba ku gani me aka san da zaki baba, zaki tsaye yake kowane lokaci, ba dare ba rana yana harauta. Baba mu haka muke so, Allah ya taimaka mana kuma ku taimaka mana, mu sojin Nijar mu koma haka nan, mu koma mayaka na Allah da annabi, babu tsoro, babu ja da baya, ba fargaba. Kuma wallahi tallahi duk wanda ya shigo gaban mu na rantse da izi 60 baba, wallahi dan kartushi guda ya isa in halaka shi.